za ka tafi can. Ina ne wurin? Shi ne barzakh. Dan adam yana da rayuwa guda uku ne, kuma idan aka fara yin ɗaya da kai sai an yi ta biyu, kuma sai an yi uku da kai. Rayuwa ta farko ita ce wadda yanzu muke cikinta, ita ce alhayatun duniya, rayuwa ta kusa. An kira ta kusa saboda ita fi kusa da kai, ita ka sani. A yanda ake yanzu gashi za ka gane ta, amma ta gaba baka santa ba, shi yasa ta zama kusa da kai. Sannan kira ta kusa saboda ita ce tafi kaɗan, yanzu za a ƙare ta, amma ta fi ruɗin ɗan adam ya manta da mai yawa. Bayanta sai hayatul barzakh, rayuwar da za ta zo a tsakanin bayan an bar wannan duniyar kuma ba a je wata duniyar ba. Ita wannan duniyar ta wannan rayuwar an fara ne, akwai inda za a ƙare a can gaba. Wancan wurin da za a je ba za a isa ba sai an tsaya a wani wuri tudun mun tsira, sai an tsaya a wani wuri, wani shamaki, shine barzakh. hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un, fa idza jaa ahaduhumul maut, har mutuwa ta zo wa ɗaya daga cikin yan duniya, qala sai ka je na ce rabbi irji'un, ya ubangiji a maida ni mana, la'alli a'malu salihan fi ma tarakt, ko in samu dama in yi wani abin kirki, na bari ya wuce, damar ta kubce mun, ina so a sake bani dama. Kalla, Allah ce ba za a maka haka ba, ya wuce kake. Innaha kalimatun huwa qailuha, kalma ce dai ta magana kadai ya gama fada a tattara shi. Wa min wara'ihim barzakh ila yawmi yub'athun, bayan ya wuce akwai wani wuri, akwai wani shamaki, akwai wani tudu, akwai wani tsibiri da ke tsakanin wannan rayuwar da ya bari zuwa wata rayuwar wadda ita kuma khairun wa abqa, tafi wannan kuma tafi dadewa. An kira wancan rayuwar da barzakh saboda ita ce alhayatul fasila alhajiza bainal hayatai, ita ce take tsakanin rayuwa da muka sani da rayuwa wadda za mu je can gaba, wadda yanzu ba mu sanya take ba. Wuri ne na jira kafin tashin kiyama ya yi. Sannan bayan wannan sai a je rayuwa ta ƙarshe, ita ce za a yi alhayatu sarmadiyya, rayuwar da ba za a sake karewa ba. Ita ce rayuwar da za a zauna ko a rayuwa aljanna ko kuma a rayuwa a cikin wuta, ko a cikin ni'ima da rahama ko kuma a cikin azaba da wulakanci da tozarci wanda baya yankewa. A cikin waccan rayuwar da za mu shige ta albarzakh, a cikin waccan rayuwar akwai abubuwa da yawa. Duk waɗanda suka je yanzu suna cikin wurin ne, ba a yi tashin kiyama ba tukun. Ba wanda ya taba shiga aljanna har yanzu, ba wanda ya taba shiga wuta. Alamunta da ɗanɗanonta suke samu a cikin waccan rayuwar. Kana shiga cikinta za ka fara ɗanɗana mai zai faru a can. Idan kai ɗan aljanna ne za ka fara jinta tun a wannan rayuwar ta barzakh. Idan kai ɗan wuta ne za ka fara ɗanɗana ta tun a cikin waccan rayuwar ta barzakh. Wuri ne wanda duk waɗanda suka mutu tun daga mutum na farko har zuwa wanda a yanzu ina magana ana zaren ransa suna taruwa a can, ana ta taro mu muna nan, amma can bai cika ba kuma baya cika sai mutum na ƙarshe ya mutu, an yi girgizan ƙasa kafin a ajiye ta sai a shiga wata rayuwa. Waccan rayuwar ta ƙarshe ba da ɗaiɗai za a shiga ba, dukkanmu ne za mu tafi tare, amma rayuwar barzakh da ɗaiɗai za a rika tafiya. Duk waɗanda suka mutu nan suna can, imma fi na'imil janna wa imma fi azabil jahim, ko dai suna cikin ɗanɗana ni'ima ta aljanna wadda daga baya za su shiga ta gasken, ko kuma suna cikin azaba sun fara ɗanɗanawa. Duk abin da ake wa'azi a kai na wuta da aljanna ɗin nan, su waɗancan sun fara jin reality, sun fara ɗanɗana ta yanzu. Idan aljanna ce yanzu sun fara jin daɗinta, sun fara moranta, sun fara ɗanɗana
romon aljanna tun yanzu. Waɗanda ko za su je wuta tun yanzu sun fara ɗanɗana ta, suna jin yayi take. Wallahi wanda Allah zai jiyar da shi yana jin suna ihu a yanzu, amma mu ba ma ji. Annabin mu sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkan halittun Allah suna jin kururuwar waɗanda suke cikin kabari illa sakalai, sai mu da aljannu ne kaɗai aka toshe kunnen mu, an sa mana wani shamaki saboda mu ci gaba da shagala, domin idan kana ji ba za ka shagala ba. To Allah ko ya baka dama ka shagala yadda kake so, ka ci duniyar ran da ta kore ka, ran da ka tattara ka barta, to za ka gane cewa ka shiga barzan.